sunana Sajid Ali. Yau ma za mu bayani ne akan yadda mutum zai zana logo nasa ko kuma na wani kamfani. To kamar dai yadda mukan tashi yin darasi mukan yi amfani da wani irin logon da za mu zana, to za mu yi amfani da wannan mu zana kalansa. To don haka sai ku biyo mu ga yadda za ku zana kalan shi wannan logo cikin sauki. To da farko dai zaka zo ka buɗe Corel ɗinka inda nan ne za ka yi zanen ka, sai ka ɗauko kayayyakin zanen ka. Misali za mu yi amfani da text farko wanda shi ne jigon shi wannan logo yake nufin abin da ake nufi ma'ana. Sai mu sa ATC sunan logon kenan, sunan kamfanin kenan ATC. Da zarar mun sa shi sun fito ATC, da zarar mun sa su sun fito to sai mu dawo annan sai mu klikin, sai mu dan buɗa shi da ɗan girma yadda za mu gani shi sosai. Sai kuma mu zo mu zaɓa masa font na rubutu. Da zarar mun zo mu sai mu zaɓa masa dan haka kamar Arial. To muna zuwa kai sai kuma mu sake zuwa mu editing din sa, sai mu baki dole, sai mu bata kala. Misali for example wannan mai amfani da ita nake ga wancan, sai mu amfani da wannan kuma sai mu amfani da shi sai mu amfani da wannan kuma sai mu amfani da ja. So kun ga ko a iya haka kamar ka malam zaka ce ai logo ya zan, to amma ba iya hakan za a yi, sai a tafi a je a zana ainihin shi logo da zanen yadda ake bukata. So domin zanawan kawai tun da ka rubuta wannan shine kuma jigo na logon ka, za ka bar shi haka, sai ka je ka ɗauko wannan ita wannan shi box ɗin naka, kai klikin a kai ka je kai drawing ɗin shi logo shi abin nan ɗin. Da zarar ka yi drawing ɗinsa sai ka je ka je shi setting ya kasance ya setu daidai, sai ka dawo da wannan ma ya kasance ya haka. Misali sai ka ba shi kala, misali wancan ma mun yi amfani da wannan kalan na tsakiya ma'ana. Sai mu zo mu cire wannan layin na gefen nan, layin nan na gefe ba ma so mu gan shi dan sai mu je mu sana. Da zarar mun sana to ya fita babu shi, sai mu ɗauko mu zo mu nan directly, sai mu ɗauki shi ma wannan, sai mu zo mu zana shi akan abin nan din nan. Muka zana shi za mu kasance mun zana shi daidai, sai mu zo mu kawo shi yadda zai kasance daidai da abin nan din namu, yadda zai kasance ya shiga normal babu wani matsala. To kun ga nan gefen da kuke gani daban yake da nan gefen, to dole ya kasance mun seta shi ya kasance daidai yake, ko nan da ya yi sama ya haɗe da nan. Misali dukansu ya kasance sun kawo haka. Yawa kun ga nan ɗin kenan kaɗan za mu rage sai mu shigo da shi. To ko dai ya kasance haka ko kuma ya kasance saɓanin haka, to za mu ɗan rage shi ta nan ɓarin. Mun rage shi kun ga ya hau kai normal, sai mu zo mu kan na, sai mu yi choosing wannan. Da zarar mun yi mun yi klikin a kansa to zai yanke mana nan ɓari. Sai mu zo mu ɗaga shi ta haka ma'ana, sai ya zo shi nan ya manne mana da biki. Sai ta nan ɓarin shi ma wannan ɓarin sai mu dawo sai mu sa shi ma ta haka, shi kuma sai ya fice mana waje ya zo shi kamar haka. Da zarar ya yi kamar haka to ba mu da wata matsala, sai mu zo mu dandana wannan layin da muke gani ya fice, ya riga ya fice babu shi. To sai mu zo mu ƙara girman wannan layin, wannan layin kenan, da
zo mu sai mu zaba masa layin da zai daidai da yadda muke so, da yawa to wannan yayi daidai yadda muke so, bai mana faɗi ba kuma bai mana girma ba. sai mu zo mu canza wa layin kala. Wurin canza layin kala za ka taho nan ne, saboda in kai kilikin a nan yana nufin tsakiyan za ka ba wa kala, kuma tsakiyan ba kai makin ɗinsa ba saboda ba ka da tsakiya. to don haka za ka zo kana sai kai kilikin, da zarar ya buɗe sai ka zo ka canza kalan. za mu ba shi wancan kalan da muka yi amfani da ita can, sai kai mai abin nan ɗinsa. to kaga dai ya haɗu haka, sai ka ɗaga shi sama, misali nan wurin ya kasance ya ɗan ƙarami, yawwa ya ɗan yi ƙarami haka. to yawwa kun ga abinmu ya kusa kammala normal. to da zarar mun yi haka to mun ci karfin logo, sai mu zo mu kirkiri wannan rubutun da yake kan nan wurin, shi kuma an rubuta tutorials. to da zarar ka shi ma sai ka zo ka kai makin ɗinsa, ka ba shi abin nan, ka ba shi wannan girman ka bolda shi ya kasance ya fita da ɗau. da zarar ya fita da ɗau ɗin nan ka kawo shi kan wannan ko a blue ɗin ƙyallen naka ka ajiye shi, sai ka ba shi kalar da kake so. misali za ka iya ba shi kowace kala ce, za ka iya amfani da wannan kalan ta A ɗin nan ka ba shi, misali kai masa haka, kun gani za ka iya yin haka. sannan kuma za ka iya ba shi jan kalar nan da normal yadda ka gade. to amma ni a nan zan ba shi farar kala ne, saboda background ɗina ina so kasance da awa farin kala. shi kenan na ba shi farin kala, gashi nan yayi ya ba da ma'ana normal yadda ake bukata. to ka gani mun kammala hada logo kenan na wannan kamfani, ko ce na wannan kungiya. to gashi nan yadda za ka bi ka hada logo na kungiya ko na kamfani da sauransu haka. kuma sai ku haɗu da ni a shiri na gaba, inda zan nuna muku yadda za ka haɗa logo da sunanka. wato wasu suna so su ga sunansu an ɗan yi sarƙale ya tashi a matsayin sunansu, don haka kawai za ka bi ka har haɗa logo da sunanka. wannan dai mun gama tutorial na yadda ake haɗa logo na kamfani ko na sauransu haka. don haka sai ku ci gaba da kasancewa da ni domin samun waɗannan shirye-shirye. sai an jima. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.